Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a mu barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo. Ina masu bukatan so su samu kuɗi a crypto. Kana son ka fara harkan crypto ne ka samu kuɗi? To wayannan beginners ƙananan wannan bidiyon naku ne. Za mu fara kawo bidiyoyi akan pre-sale da ake yi na coins kenan ko wani airdrop. To za mu kawo bidiyoyi akan shi da yanda za ka yi ka siya kuma ka ci riba. Idan har kana buƙatar irin wannan bidiyoyin ko kuma kuna buƙata, ina so ku yi like na wannan bidiyon sa'annan kuma ku rubuta don a comment section. Domin hakan ne zai bani daman gane kuna so sai a fara muku wannan bidiyoyin. Sa'annan kuma idan har kana so ne ka san za mu fara nuna muku daga farko yanda za ka buɗe wallet naka na Trust Wallet, domin za mu yi amfani da Trust Wallet ne don kun san babu wallet mai ƙarfi kamar Trust Wallet. Za a fara amfani da shi daga farko har mu kai ga yanda za ku dinga siyan wannan airdrop ɗin bayan an yi pre-sale nashi kuna siyarwa kuna cin riba. Don haka mu haɗu da ku a comment section.